gallafiri kafir nan macen kafira ke ba kafira ba kin fi kafira iya kafirci shashasha mai shashashan wani waje ni zaki wa hauka ƙarya kike wallahi kin je kin kai ƙara cewa wai da dala kika biya ni yar bura uba wace ko dala ɗaya baki sani ba a rayuwa ƙarya ne ki min wannan kasafin ki min sharri to Allah na gode maka wallahi gwada shegen kowa da shegen budurwa nan fa kika yi abin kunya a Kaduna in so kike in gaya wa duniya abin da kika yi wallahi ki dana kira na a waya ki dana sawa ane min barazana da rayuwata ki dana raba lamba ta ana kira na a waya ana gaya min abin da bai dace ba ki dana min wannan abin na rantse da Allah ina da update ɗinki guda 3 ƙawayenki suka tura min akan abin da kika min suka ce in nuna wa duniya to ni ban san miki rashin mutunci da haƙi koma ga mahallicinki ba za ki manta da ni ba yar abun kwari yar ramatin tumaki jahila matsiyaciya me ba mu sani ba mun san kogin ciki mun san na basir nan fa aka yi wannan magana nan kika je cikin hotel ɗin can kika je wancan hotel ɗin da kuma wancan hotel ɗin ai hakuri mana kilishi ai hakuri Ahmad dan Allah ni ban faɗa ba ta min rai matan nan tai kai hakuri dai daga beje in zo zan taya kuma ina da farin ciki kawai ki cewa komai sai na da shi har da cewa gidan uban wa kika biya ni da dala kika ce dala kika bani